kai ka tsaya in faɗa ma abin da zai amfane ka yafi kai ta saurin banza. Tun da kake a duniya an taɓa baka sirri na samun kwarjini na yankan shakku wanda ba je ka dawo? Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, in ka tsaya ka saurara ya fi shan ruwa wahala, wallahi za ka yi makanka kuma yanzu ba tare da wahala ba. Abu ɗaya ne nake son ka samu, in ka samu daka za ka yi kawai ka zuba a tandun kwalli ka rika shafa ma idonka, iya kashi kenan kuma ka san abin in na faɗa ma ba wanda bai san shi ba. Ka yi sharing saboda annabin rahama domin al'umma ta ƙaru. Ka yi wa annabi salati, ka yi min addu'a ɗan uwana don girman Allah. Wallahi za ka ji daɗin wannan sirrin sai dai in baka gwada ba. Ka ƙare min kallo, halifan fada ne fa, ka je ka jaraba. Ka je ka jaraba. Kar ka ɗauka da zuciya ɗaya, ɗauki da zuciya dubu kai ko kwanto duk abin da za ka yi ka yi. Ka je ka gwada. An baka dalilin Muhammadun Rasulullahi. Idan maciji za ka ciccire, ka san idan koda ya mutu, koda maciji ya mutu idan shi dama a tsaye yake, ba rufe shi yake yi ba, baya rufe shi. Dan shi maciji wannan fatar da kuke gani ba ta motsi sama, rufe take chemical ne, kamar wata roba ce Allah ya sa, idan yana cikin fatai, idan yana can cikin fatai yana rufe shi yana buɗe shi. To ko da in dai ya mutu bai rufe idan, to ka ɗauki idan maciji guda biyun duka ka bawa hankali ka dandaka ka daka shi a hankali ya zama kwalli, ka zuba a tandun kwalli shi kaɗai tak kowane irin maciji daga shafawa. Wallahi abin ma zai ma yawa za ka bari da kanka. In dai kwarjini kake so ka samu kwarjini, ka je ka jaraba wannan. Wannan azumi da zai zo Ubangiji Allah duk alkhairan da ke ciki Allah ka haɗa mu da su. Dukkan abin da baka so Allah ka jarabce mu da shi. Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Allah ka buɗa mana. Ya Allah duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, Allah Ubangiji ka biya masa dukkan buƙatarsa. Ya Allah wannan azumi da zai shigo duk abin da muka roƙa a cikin wannan wata Allah ka ansa mana. Ya Allah wannan azumi da zai shigo ciki duk abin da zai mana damuwa a cikin wannan wata Allah ka yayi mana. Ya Allah duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon Allah ka yaye masa dukkan damuwarsa, Allah ka biya masa dukkan buƙatarsa. Ya Allah muna tawassali da manzon Allah, wannan azumi da zai zo Ubangiji Allah ka sa ma kasuwancin mu albarka, Allah ka tausaya mana, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu abin da za mu bayar ba a ba mu ba. Allah ka ɗora mu akan maƙiyanmu. Ya Allah wannan azumi da zai shigo Allah ka sa muna cikin yantaccen bayi. Ya Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwar yin ibada, Allah ka cire mana tsoron kowa, ka sa mana tsoronka, Allah ka sa mana ƙaunar manzanka, Allah ka sa mana himma da fita gurin ijtihadi. Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana. Duk wanda ya share ɗin wannan bidiyo Allah Ubangiji ka yaye masa damuwa a cikin wannan wata, duk abin da ya roƙa Allah ka biya masa dalilin Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah, Allah ya bar mu da annabi. Daga almajirin ku halifan fada Jibiya.